Shugabar gidauniyar Dangote Foundation Hajiya Fatima Aliko Dangote ta bayyana wasu ayyukan alkhairi da suka jima suna yi a gidauniyar su ta tallafawa marasa ƙarfi da kuma kafatanin mutanen ƙasar nan. Da take bayani ga manema labarai a babban ɗakin taro na Tribe Bamina da ke garin Kanan Dabo, Fatima ta zayyana yadda gidauniyar ta Dangote Foundation ke ba da tallafin dafaffen abinci ga mutane 10,000 a kowace rana, da kuma yadda suka gina ɗakin haihuwa a asibiti don sauƙaƙa wa iyaye mata samun damar haihuwa a cikin yanayin tsafta don kula da lafiyarsu. Haka kuma ta bayyana cewa gidauniyar ta Dangote Foundation a shirye suke tsaf wajen ba da tallafin watan azumin Ramadan da ke karatowa, wanda zai zo ba da jimawa ba don sauƙaƙa wa jama'a samun damar yin azumi a cikin natsuwa. Daga ƙarshe Fatima ta amsa tambayoyi da yawa da suka shafi ci gaban jama'ar ƙasar nan kai tsaye, waɗanda za ku ci gaba da jin su a cikin shirye-shiryenmu masu zuwa akai-akai. Isa Sani Randawa, RMC Hausa Time.